za a yi an je in sanar musu saboda kaga jiya an samu garantin dama shekaran jiya na ga za a ga wata kuma an gani to bara ko dai in jira ne ma dai bara dai ne a to jiya da za a yi bara su ga bara dai in ba su garantin nan in ma na kuɗi ne duk zan iya sawa jiya da za a yi saboda sallar nan kaji tara na siya ni ba abin da ba na so azumin nan yau mu dauki azumin nan amma tun yanzu wallahi tun yanzu na fara jin wani zafi sai fa tsalle muke muna cin abinci amma yanzu damuwa an fara azumi ai da maka za a sha wahala saboda kasusuwa ma za a dinga ci ko san me ma wannan yaron dan gidan talle mai mudu ya gani a Facebook an rubuta za a ga wata wallahi kuma an gani wai kai gashi nan ma gashi yawwa wallahi kai wai shi ne magana yawwa kai abin al'ajabi baya kare ya da wani kare ba nuna mana yau fa he ka nuna mana inda ka ga watan nan wata ana da kai abin mamaki ba bari ka gani wai kai kana da abin wallahi wannan dan baiwa ne kai wallahi gaba wasa wallahi wannan dan baiwa ko ka yadda da abin da wallahi sai an rushe bari ka to bari kai ma yi makarantar boko kuwa ni na yi na allo dai kai ma Allah ka tsaya kai da kun tsakuna wa wallahi dai ga majalla Allah nan in ma baka iya dai karantawa ba me ga an sa anan to shin ka san me asa anan ban sani ba baka sani yanzu ka ga matsalar sai a ce ku karatu ku yin karatu to ku dinga yin karatu yanzu nan kaga abin da amma sai da bako kai ne professor wata a Facebook ne a rubuto yau za a yi ruwa misalin karfe 2 na rana yau za a yi ruwa kai ina ma'ana yanzu ka na faɗa muku daman dan ƙarya ne Facebook din nan ƙarya ake stop na ga san me yau za a yi ruwa wallahi kwanaki ne mai ƙarya ba ba za a yi ba ba dai za a yi ba ba za a yi ruwa ba 20,000 kowa zan bi shi da 5,500 a cikin kuku uku kai na ƙara 6,600 in ba a yi ruwa ba zan ba ku haba talakawa ne mu ka zo kana ne kai da kana da wannan gida zan ba ku 10,000 ba zai yi ba kawai in ka yadda za mu ci kurkuɗa ka za mu rubuta ka za mu fata-fata da kai za mu ci burbuɗa ka za mu falle-falle yau ba biyan shi kawai kana na amince yanzu kaga dama karfe 2 a ce su rubuto za a yi ruwan nan to kuma yanzu karfe 1 da minti 30 saura a minti 30 a yi ruwa minti 30 ya rage ni rubutun ne ma da shi ban gani ba a ce tun jiya su rubuto yau za a yi ruwa to za mu jira ai ko awa ɗaya ne sai an jira aha gani yanzu ba ruwa ba yanzu karfe 2 da rabi ko ba alama ne wallahi haka ne kai wallahi haka ne wannan ya duba mu kuma lugu ta ga da gari fa ka duba saura ba hadari ku zauna mu gani ku zauna bari mu gani musuwa za ka yi laushi za ka yi ka san mene ne to in di yadda aka yi ina tanan sun samu matsalar rubutun nan kwarai ina tanan sun samu matsalar mu ji labari kai ko wala mu wala mu sha labari gani karfe 4 ne za su kai ni batun da hannu na yake yi na shafa fatan maciji a ba kabin na fito na shafa fatan maciji